alaikum. Salamu alaikum. A'a, yon ɗo ba. To sannunku. Bismillah. Kai. Tun da safe sassabe muna yi. Muka bar sassabe ma muka tafi kamfen. Goɗɗum ne kamfen ma ya zo, ya labarin sako. Abun da na sa ku jiya. Ku bi gida-gida sako. Ku ce kowa a jihar Borno, membobin Maiduguri, kap in ji Buratai, kar a manta. A zaɓa membobin Maiduguri gaba ɗaya da kuma gwamnan Maiduguri na yaya labarin sako. Kun je? Mun je babba. Kowa ya zagaya? Kowa mun gaya babba. Madalla, haka nake so. To dama Buratai sakon da ya bayar kenan. Buratai shi ka faɗa injiniya Muhammad ka je ka faɗa mutanen Maiduguri. APC sak! Kuma shine abin da na je ku faɗa. Allah ya muku albarka. Kuma duka ran auren ku in Allah ya yarda. Kowa sai na saya mishi dan maraki guda uku. Kowa uku zan bayan an yi miki kayan ɗaki. Har kai har helicopter ma sai on abbi. Aradu. Yi wallahi helicopter kyauta ma Buratai zai ba mu ta. Aradu. Ada na daina hawa jaki. Wallahi Allah.